yasa na dauki Dr. Hajiza Sabuwa Balarabe ke zama mataimakiya ta 2019 ina gaya musu cewa na daya na tsaya nayi lissafi yawanci waɗanda ba musulmi ba su zaben jami'an yawanci saboda haka me yasa zan ba su mataimaki nayi lissafi zan za mu iya cin zaben ba tare da mun ba su ba na ɗaya kenan wannan siyasa ne so kake ka ci zabe kana neman mutanen da za su zabe ka mun tsaya mun duba tunda aka fara demokradiyyar mun duba inda muke cin zabe da inda ba ma ci mun yi wannan lissafin a siyasance kenan amma na biyu abinda muka so mu nuna kuma cikin shekara hudu na alhamdulillah mun nuna shine gwamnati wanda gwamna musulmi ne mataimakiyar gwamna musulmi ne SSG musulmi chief of staff musulmi commissioner kudi musulmi ba zai cuci krista ba a Kaduna kuma duk inda muka je muna gaya musu cewa haka ne duk saman gwamnatin mu musulmi ne amma akwai christian guda ɗaya a jihar Kaduna da zai fito ya ce an zalunce shi ba a bashi hakkinsa ba akwai gundumar da ba mu gyara makaranta ba akwai gundumar da ba mu yi asibiti ba akwai inda ba mu je mun yi hanyoyi ba akwai inda ba mu taimaki manoma ba ko sun zaɓe mu ko ba su zaɓe mu ba mun ba kuwa haƙƙinsu of course kubau sun fi zaɓen mu saboda haka zan je kubau in ɗan ƙara musu wani abu ko domin sun zaɓe mu abinda zan ba jaba zan ƙara ma kubau tunda jaba ba su zaɓe mu ba amma mun ba su haƙƙinsu kuma abinda ku limamai da ulama kuka koya mana kenan shugabancin musulunci na adalci ne annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya zauna da waɗanda ba musulmi ba da yahudawa da kirista da waɗanda ma kafirai ne amma suna ce mishi amin don yi musu adalci sayyidina abubakar umar uthman ali dukkansu sun yi musu adalci ba wanda zai ce don shi ba musulmi ba ne an take haƙƙinsa sai dai dama wanda ya fi son ka za ka ɗan ƙara mishi amma ba za ka ɗauki haƙƙin wani ba kullum ina tambayarsu ko da muka je muna campaign wannan zaɓen suka ce kaza kaza in ce gaskiya ne muna neman wanda za su yi aiki ne ba mu duba addinin of course muna duba addini amma ba zan faɗi haka ba amma abinda nake tambaya wa aka zalunta ka tashi ka gaya mana in gwamnatin nan ta zalunce ka ba ansa sai dai kawai ka ce da ka saba iskanci ka saba kashe mutane mun taka ma burki ko ka saba rufe hanya mun ce in kai haka ga abin da zai biyo baya kuma ka san za mu yi abin da muka yi kenan shekara hudun nan da ni da abokan aikina kuma abinda muka sake nunawa kenan tun da sanata Obasanjo da Dr. Hajiza Sabuwa Albar ta sun sake cin zaɓensu duk da taron dangin addini da aka yi mana kuma ku malaman da ke nan da limamai ku kuka yi aikin ba ma 'yan siyasan ba 'yan siyasan cutanmu suka yi wallahi ku ne kuma shi da sanata Obasanjo ya san haka mun sani mun san waɗanda suka karɓi kuɗi ranar zaɓe suka kashe wayan suka kwanta gida ba su ma fito ba amma mun san 'yan agaji da suka je su ne polling unit agents waɗanda muka biya su je su kare ƙuri'an ba su fito ba sai 'yan agaji saboda haka mun sani kuma mun gode Allah ya saka muku da alheri kuma yadda kuka jajirce kuka ba mu goyon baya don Allah don annabi ina roƙonku ku ƙara jajircewa domin a ba sanata Obasanjo goyon baya in ya gama wannan shekara hudun ya sake sannan mu ci gaba mu nuna ma mutane cewa shugabancin musulunci bai nuna bambanci amma baya son izgili baya son rashin mutunci abinda kawai muke so mu nuna kenan
kuma mun fara amma ba a gama ba sai an kaman shekara 20 ana haka sai kowa ya gane saboda ka bayan uba ya gama ya sake 16 ko sai a sake wani shekara 24 sai kowa ya ce okay mun gane mun san matsayin mu kuma mun san musulmin nan ba za su cuce mu ba shikenan sai ga an zauna lafiya wallahi tallahi abinda muka fara tsari kenan tunda muka fito muna neman shugabancin nan kuma da taimakon Allah da addu'o'in ku da jajircewan ku muna kan hanya Allah ya saka muku da alheri